kana ji to mu dan tsaya mata nan saboda harkar kasan harkar baki to yanzu menene solution ni fa gaba kiyaye abin ya fa dama mai rai fa mutane fa su uku fa suka zo fa suka wani hadda kan mun hula ta kin da nake ba taba dukan hulan nan ba yanzu ya kake son mu biyowa da harkar ta kasa ne ko ta kuma ta sama za mu biyo ni ku kai kaga san dabarun ku ni yanzu so nake ka faɗa ma abin da zai kwanta min da hankali gaskiya kamar me kake bukata tun da na kama kuka kuma sai na faɗi me nake so a yi kai ba gabi ni sani na fi gama ɗebowa duka na fa baka labarin abubuwan nan da yake faruwa yanzu ya za a same su yan wace wani yanki ne nan hayin gangare mana a nan na gansu wani ya ci kwalata aka daki hula nan ba a taɓa dukan hulata ba kuma na je kuɗi bari mu fawon fito mu faɗa ma kuɗi na ijiye mai yawan gaske na je na tara an zuba mun ganyen rogo ba yara bane ba akwai wani gajeri mai riga kamar ta atamfa akwai wani dogo ba shi da mutunci ya ɓata rai ya ta kan mun hula ya ci kwalata ba su bane ba ko to menene mafita yanzu biyan da za a yi kai mutumin to ya alhamdulillah wannan yayi to yanzu yau za mu haɗu yau za ka je ka aiwatar kai za ka ji gaya mai da ka in ka aiwatar ka zo ka san sami da kake a hiri a hiri nake da ni kana aiwatarwa to ka zo ka sami ni to shikenan ka gane kuma in sakaliya ta yi ka zo ka karbo wani abu to shikenan madalla masha Allah wayo Allah na kai na miji na gode wannan ya maganin matsala wannan masara tawa ta yi kyau ai ba ni ba awo bana kuma ga barayi sun yawa a gari ƙwaran zo in samu yan aiki a zo a ɓare mu ita a kai mu ita gida a killace mu ita salamu alaikum jaye lafiya kalau lafiya lau kai jaye ni san kira na ji ɗaya ban ganka ba ina nan jaye na ji wani labari ka kai ƙara wajen ne gari wai shi sarkin zance ya siyan ma da gona haka ne ya sai min da gona to kuma na cike kuɗin shi gaba ɗaya na bashi amma gonan nan ta fara ta ƙare dan gonan nan ba ta bace gaskiya ne ni ma ina da yaƙinin haka ba ta bace ko ba ta bace yanzu abin da nake so da kai zaɓe ka kawo wani abu zan karɓa ma gonarka kai ba iya gona ba wani abu ma da ya karɓan ma zan shige ma gaba zan karɓa ma haka ne to ni yanzu gona ba kuɗi sai wannan cefanen kawai da na yi to kawo mu gani ai kenan ni ma na je na tafi da ƴan kuɗaɗe na je na so ka yi ƙoƙari har da kilon kuma ga kilon ma ga babba ga ƙarami ga dusa ma lallai dabbobin nan naka kana kula da su mu ba wasa bari in tafi da wannan din fara kafin ka kawo kuɗi ko to sakamakon na ga cutar da aka yi ma da yawa to ba matsala ma na yi ma ƙoƙari na karɓo wannan abubuwan shanunka na ba su dawo shanu wajen guda 30 fa ka rasa ka sani na rasa dan abin da zaka ba nawa ne ko 100 ba zan ci ba to ba matsala son taimake ka in dai hannun nan sun dawo ni zan ma wannan alƙawari yawwa to shikenan yamma da fada amma ta yi kyau sosai ma ai ni ba ne ba awo bana ba ne ba awo kai ai kaga ni ma wannan na fara takan sa ai ya mun ana ci ba ni a fadan nan kaga yanzu wannan na fara da wannan idan ya kawo mun kuɗi kaga ni ma kaga mai gida na ta fara gyaruwa ai haka ake so ai waye nake gani a gonan malam jatun haka horo kai kuma ina ka san waye kai wallahi na ji labarin ka a wajen sarkin zance kuma ka ji matsala ni terere ne ba na so wallahi dole sabgan nan ma karka damu ni ma na dawo harkar saboda a fadan nan ba duk wanda ke samu ba a haba da Allah ka zo ni ban da tsoro to ai ban san ka bane kai kana zaman fada ne ko ya akai ai nan gaba kaɗan idan muka fito harka zan cire wannan hula ni ma wannan da zan dinga tsora dan zan koma ba na san kira ne yake na asa ka gyara miya gidanka amma fa ni fa alasa wannan zancen da kake tela mun alasa gaskiya ne saboda ka gane ba na son yaudara ne a sabgata gaskiya ne wallahi in na fuskanci yaudara ta kake idan ba ka yi ba kafiri nake kakka damu wannan shikenan ai ɗaya muke da shi to shikenan ba matsala yanzu gangarewa za ka yi kenan wai wallahi zan dan wuce to shikenan karasa gida ba damuwa ba damuwa zan sai baka ka gane zan saka arsi ba ta gaskiya ne tunda mutanen daman faldar bata cika ba gaskiya ne zan sai baka kawai gangare ba wasa ko ka san ni kuma ina fada zan daure makin normal ne wannan a fada yake kaga yanzu mun fara samun daurin
bari in gangare in gangara. Rayuwa fa yanzu fa hankali fa dole ba zai tashi. Kuɗi babu. An je an ɗebe min kuɗi kuma yanzu ga badakalar da take kaina ni kaina to yanzu mai ma mafita. Amma yanzu idan na samu zartan da komai zai wannan. Hi horo na sani da hanyar da za mu samu kuɗin ma za a bi. Amma inna lillahi kai bari dai ha in Allah ya sa na ga zai zo da wurin jira in kuma ba zai zo ba malafar ta su ce mutanen ne ba tabbas ne da su kuma ni yanzu hankali na a tahe ki. Inna lillahi an je an kwashe mun kuɗi billahi lazi duk wanda ya taba kuɗin nan sai ya ji a jikinsa zaman ma na fasa bari in je in samu darto in na samu darto in ya so he mu je mu nemi horon da shi. Na so in ga da cewa da sai kai dan Allah ga ya mu dake gurin naka ba abin yin kuɗa. to da nan Kana ji ya gida? Ya alhamdulillah ta isa haka. Ya gida ya aiki. Mutumi na hankali fa yanzu fa ya tashi. Ya kai. Kawai ba zaman lafiya yanzu fa billahi lazi ba wanda za a ragawa ina faɗa ma inda a garin nan ni za a samu ni za a wa haka. To ya kai ya za yi. Kawai yanzu dai ba wannan duk bata taso ba. Ba he ka ji ba aiki zaka mun. Kawai ka zo mu je mu nemi horo ya san kan tsiyar. Kai ma kuma na san ka sani. To amma ba na so ba a mun bincike. Ba wani kariwale. Yau ba mun bincike. Yau ba wani. Yayi mutum. Yayi mutum. Ba komai dai ai. ba komai. Alhamdulillah. Ai ba komai ma a jakar. Yanzu me ya dace? A fa yau kasuwa take ci. Bari in gangara. Ka gane mu je mu yi gas Allah ya sa muka haɗu da a gashi nan ma to dan hada to a kwana biyu wallahi a burkice fa nake nan hankali fa alquran ba nutsuwa na ga wannan nace kai muka zo nema mun je malafata ka baka nan ina kai ga ba ya dai ko yaushe rika zama a nan. ka san me akwai matsala wallahi akwai matsala dan kawai na san me ne akwai matsala ina faɗa ma hankali ya tahi ba he ka ji ba kai ka san kullun ai ka san ta to daurin nan ya sunce saman kuma ta dauru billahi allazi ka ko ba wanda za a raga ba wanda za mu raga yanzu kawai mu je mu zauna saboda ba ta ji to yanzu ina kai yanzu dan shiga cikin kasuwa ne zan samu to yanzu kana ji ko a kasuwar da dan Allah yau to yake nan za mu hada ta ba matsala to kai kuma kana ji kai ba za ka banni ba saboda makiya sun sa na gaba biyo na baya sai ne bari kawai wai sarkin nan ce naga abin da ya kamata ya ci ya ki ci ya an Allah ai ke kan ka sani amma ko wancan doki na dan nan da wani zauna ya ta to ya gida ya aiki alhamdulillah masha Allah alhamdulillah ina za ka ga ya ai wajen ka na to dama neman sai ina jin gona dan girman Allah yanzu ni fa ba wallahi ka kare mu irin wannan zan sa hukunta mu ya za ka kana wata magana ko dan Allah dan annabi kar ka kare mu magana wannan ni wai magana wacce gona na sani ni ina da gona ne na yi magana cinikin gona nan kawai ka je zarto kawai ka je kai zan same ka ka neme ni zan neme ina jiran ka dole zan neme kai ina jiran ka alhamdulillah kai kuma dan Allah ka zo mu je mu samu guri mu zauna dan da ni na fahimci kana da nutsuwa yau wazo daga nan mu dan samu guri mu san nake wai ya za ka sai da gona kuma ka tsaya ma magana ba yau wato zo mu zauna daga nan samu guri nan ya Allah ya rahmani Allah ya maka hankali mutum ya ya gida ya alhamdulillah ya daga magana ku wasa kuma ka zo ka dawo abu da gaske can ka zo ka tarar da ni da mutum dan kihiyar abokiyar zaman kawuna ne bai zo ya ina ya mun ka sai da gona mun yi maganan nan da kai mun yi dan Allah maganan nan ai ya ko ba ya turo ta wuce ya za ta wuce ya to bari turo turin kurhe ba komai ba kai ne kake son yar dan uwana a'a ba kai bane ba ni bane ba ji an tura da kayan ka a'a ba ni bane to wai me kama da ni ne ai ka san yayanka to so nake ci yayanka kana ji mu harkar arziki baka sai mu san harkar ni ma ka san ba zan sai da gona ba kana ta ba kallon sai da gona ba ai kuma dan ni Allah a ya matsayinka na mai wakilin mai gari ya a matsayinka na mai hankali ko magana nan dan Allah ta kare ja a misali magana nan kawai ta kare a'a to ai yanzu ko mai gari iya neman ka na ce mun hadu da ki to kuma ai ba mun ga kama magana to kuma ni ba abin da ya ga mu to yanzu kana ji eh yanzu magana dai ta wuce ya aikace wajen da kun fara muna nan muna yi ma bana kwanna so zan zo bugun shinkafa nan in Allah ya kai ai ka maka an yanke ta dawa haka an yanke na yamma da gari na yamma da gona ka su haka ku koma sata suka koma sata ne ai fulani ne ni na haka ku koma sata suka koma sata ne to wallahi in ba sami shinkafa ta ba kai ne a'a
su ne dai. kai ne A'a su dai. kai ka gaya mu wallahi zan kifa mata Ya zan kifa ma da kuma magana ko na Ya ba kuma magana ni ne. mara tarbiya zan kifa mata fi ga uban da ya tsaya ma ha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ana wata ga wata can hinkafin ma an je an yanke dan bakin ciki to ni dai an ta gayyara ni to billahi allazi tunda aka yi haka kowa ma zai taba yi ni ma bari bin yi zan munafikin ban za munafikin mu